To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine tsohon saurayin jarumar Kannywood Firdausi Yahaya ya bayyana wasu maganganu a shafinsa na Facebook inda ya bayyana cewa sun kwashe tsawon shekaru a shekarun baya tun kafin jarumar ta zama jaruma suke soyayya, amma a halin yanzu ko ya kira ta ba ta ɗagawa, sannan ko a shafukan sada zumunta ma ya mata magana ba ta masa reply. Tsohon saurayin nata dai mai suna Sharhabilu Muhammad ya wallafa wannan bayanai ne a shafinsa na Facebook inda yake bayyanawa cewa ko kuma mu ce yake kokawa kan irin halin da ya shiga a halin yanzu tunda jaruma ta zama celebrity sai da daina shiga harkansa kwata-kwata, ta daina kula shi da sauran wasu maganganu da ya nuna, wanda gaman yadda kuke gani a sama ga kaɗan daga cikin abin da ya bayyana. Kamar yadda kuke gani, Sharhabilu Muhammad ya bayyana cewa I'm not even doubt that this girl forget me and forget the old memories we shared together yet. Rather than this, sometimes on IG I may even use to add her pic on my story and mention her, but she cannot mentioning me back. That hurt me a lot. Wanda dai wannan a Hausa dai abin da ya faɗa shine ya ce bai taɓa tsammanin cewa wannan yarinya za ta manta da shi ba, wanda dai irin rayuwar da suka yi a baya rayuwa ce ta mutunci da soyayya, amma kuma sai gashi wani lokacin ma a halin yanzu da ta zama celebrity, wani lokacin ma ko hotonta ya ɗaura a storinsa kuma ya mention ɗinta, wato ya kira ta a shafukan sada zumunta da ta zo ta gani, ba ta gani, sannan kuma ba ta ma mention ɗinsa ba, wanda kuma hakan yana mugun ƙona masa rai. Inda daga bisani ya ƙara da cewa, and the main thing that's always making me get confused is, in a day, I may usually used to give her 5 to 7 calls, but she's not responding, or to dial me user busy, just because of being her celebrity. Anyway, Sha, don't forget that you are still there in my heart forever, and in every bad condition, I can't never ever forget the little good things you done to me in Firdausi Yahaya, love you more. Inda ya kara da cewa babban abin da kuma yake kara sa shi shiga rudu shine a rana yana iya kiranta sau 5 zuwa sau 7, amma ba ta amsawa ko kuma ta danna masa line busy ko user busy saboda ta zama celebrity a halin yanzu. Shine ce koma menene dai kar ta manta, har yanzu tana cikin ransa kuma yana santa, sannan kuma ko mun rintsi ko mun wuya ba zai taɓa mantawa da ita ba. Shine daga ƙarshe dai ya ce abubuwan da ta yi masa na alheri ya gode, har yanzu ba zai manta da ita ba, kuma ya gode sosai. To daga nan ne fa muka leƙa kuma comment section sai muka ga abubuwan da suke faruwa inda mutane suka dinga yi masa comment da wasu maganganu daban-daban. Inda comment na farko almajiran Shek Zagzagi ya ce, kai yaro daman kana duniya kenan. Kana daga nan Abdulrashid Isa ya ce ka ishe mu. Sai daga nan kuma Nazir Bello Sadiq ya ce just calm down brother, by that time da kuke rayuwa a lokacin bata samu ɗaukaka ba. For now she is celebrity, that's why she forget you, just smile, move on. Sai daga nan kuma Ahmed Bello Madawaki ya ce wai kai halam mi haka bi da gare ta, to wannan Hausa Sokoto ce ba zan iya ba. Baban gida Gwiwa ya ce daman wasu haka suke, da sun samu wani matsayi ko wata dama sai su manta da waɗanda suke tare da su kamin su samu wannan matsayin, amma maybe yana iya yiwuwa abubuwa ne suka yi mata yawa, shi yasa kaga kamar tana yi ma wulakanci. Kana daga nan kuma Sulaiman Abdullahi Musa ya ce forget about her, pray for yours, for better and better, keep grinding. Sai daga nan kuma wazirin IG ya ce forget about her bro, such is life. Sai Ustaz Uzairu Abdullahi ya ce wace ce wannan? Sai Sharhabilun ya masa reply ce Firdausi Yahaya. Sai daga nan kuma Abubakar Ibrahim Gandi ya ce brother you don't need to post this. To waɗanda dai su ne kaɗan daga cikin comment ɗin da muka leƙa. To wani shawara za ku ba wa wannan Sharhabilu tsohon saurayin Firdausi Yahaya? Ku rubuta min a comment section, amma kafin nan ku daure ku danna min following.